a kwana a tashi in dai akwai tsoka da jini wata ran mukan iya wayar gari ba mu da lafiya. A wasu lokutan mukan iya samun rashin lafiya ne a dalilin matsala a jikin wata gaba ta jikinmu. Wani lokacin kuma hakan yakan faru a dalilin ƙwayoyin cututtuka waɗanda suka shiga jikinmu. Wani lokacin waɗannan rashin lafiyan sukan iya zuwa a bayyane, misali kamar zazzabin cizon sauro a yayin da sauro ya ciji mutum yakan iya samun wannan matsala. A wasu lokutan kuma mukan iya kasa gane ta ina muka ɗauki ƙwayoyin cututtuka. A cikin wannan bidiyon za mu kawo muku wasu hanyoyi inda ake ɗaukan cututtuka ba tare da an yi la'akari ba. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel ta Lafiya Jari TV. Ni ne naku Mus'ab Hassan, ɗalibi mai karanta ilimin likitanci kamar yadda kuka sani. Kafin mu fara wannan bidiyon za mu miƙa saƙon godiya ga ma'abota wannan channel mai albarka a bisa ƙoƙarin da kuka yi mana na wajen subscribe. A yanzu haka mun samu subscribers mutum 1000. Saboda haka muna matuƙar godiya a gare ku, sannan muna miƙa saƙon fatan alheri a gare ku. Ga waɗanda ba su subscribe ba kuma kara ba, za ku iya danna alamar subscribe, sannan kuma ku share da 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su ringa samun karuwa da wannan channel ta mu mai albarka akan hanyoyin da su dinga kula da lafiyarsu yadda ya kamata. Hanya ta farko da za mu kawo muku ita ce hanyar ruwa, ko dai ta hanyar sha ne ko kuma ta hanyar yin wanka a cikin ruwa. Ruwan da za ka sha ko kuma kai wanka da shi ya kamata ya kasance ruwa ne mai kyau sosai. Idan ya kasance ruwan ya dauke da wasu ƙwayoyin cututtuka, hakan yakan iya haifar mana da cututtuka da dama a jikinmu. Idan kai mutum ne wanda kake son ka ringa shiga ruwa kana wanka a cikin ruwa, wato swimming kenan kamar yadda aka fi sani, ta wannan hanya akan ɗauki cututtuka da dama. Wannan yana faruwa ne a yayin da aka samu gurɓacewar ruwa ga wanda yake ɗauke da wata ƙwayar cuta ya shiga cikin wannan ruwan, musamman ruwa waɗanda ake samun su wato a waje wanda ba a tsaftace su. To ta wannan hanyar akan ɗauki cututtuka da dama. Misalin ƙwayar cutar da aka iya ɗauka ta hanyar ruwa ita ce cutar fitsarin jini. Wannan cutar ana ɗaukanta ne a yayin da wanda yake ɗauke da ƙwayar cutar ya yi fitsari ko bahaya a cikin ruwa, sannan wani ya zo ya shiga cikin wannan ruwan shi ma ya wanka. Musamman waɗanda suke yin wanka a cikin ruwan kogi sukan iya yawan samun wannan matsalar. Hanya ta biyu za ta ɗan iya ba ku mamaki. Wannan hanyar ita ce hanyar yin aski. Musamman ga maza mukan yi aski lokaci bayan lokaci. To ta wannan hanya ma akan iya ɗaukar cututtuka. Yanda abin yake shine mun san cewa abin da ake yin aski da shi wato clippers ita ma reza ce, sannan kuma yin amfani da reza ga sama da mutum ɗaya yakan iya yaɗa cututtuka. Waɗannan cututtuka sun haɗa da tun daga cututtukan da akan iya samu a jikin gashi ko akan ɗan adam, irin su amosani, ko kuma cututtuka masu hatsari waɗanda sukan iya shiga cikin jikin ɗan adam da sauransu. Yanda za a magance wannan matsalar shine a ringa ƙona wannan clipper ɗin bayan an yi wa mutum ɗaya aski kafin a sata akan wani, sannan kuma a ringa amfani da spirit wajen kashe waɗannan ƙwayoyin cututtuka. Idan hanyar ta biyu ta baka mamaki, wannan hanyar ta uku za ta fi baka mamaki. Bayan hanyar aski mukan iya ɗaukan ƙwayoyin cututtuka ta hanyar yanke farce. Yanke farce, kula da farce ko sa fenti a cikin farce kamar yadda mata suke, wannan hanya ce wadda hukumar lafiya ta duniya ta tabbatar da cewa ana ɗaukan cututtuka da dama a ta wannan hanya. Saboda haka ya kamata mu kula sosai wajen yanke farce, wajen ƙin yin amfani da reza sama ga mutum ɗaya, wajen yanke farce da sauran yin amfanin waɗanda suka danganci jikin ɗan adam. Idan ka kasance ko kin kasance mai ajiye dabbobi a cikin gida, to ku buɗe kunnenku domin ku saurari wannan. Akan iya ɗaukan cututtuka ta hanyar dabbobi, misali kamar mage. Akwai cututtukan da suke yaɗuwa daga mage zuwa ga jikin ɗan adam, musamman ga mata masu ciki. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa masu hatsari wanda yakan iya haddasa zubar da ciki. Ga masu ajiye karnuka su ma ba a bar su a baya ba. Akwai cututtukan da suke yaɗuwa sosai ta hanyar karnuka da dai sauransu, har da irin su tumaki, awaki da sauransu. Saboda haka masu ajiye dabbobi a cikin gida ya kamata su kula da lafiyarsu da tsaftarsu da kuma tsaftar dabbobin. Ga cututtukan da suke da rigakafi waɗanda ake yi wa dabbobi, ya kamata su ringa kai dabbobinsu lokaci bayan lokaci zuwa ga likitan dabbobi domin ya duba su kuma ya musu rigakafin da ya dace domin kare afkuwar waɗannan cututtuka waɗanda za a iya kare afkuwarsu.
To shi ma hannu ba a bar shi a baya ba. Akwai cututtukan da sukan iya shiga jikin ɗan adam ta hanyar hannu. Shin kana kula da tsaftar hannunka? Kana kula da lafiyar hannayenka? Shin kana wanke hannaye a yayin da ka fito daga bayan gida, ko kuma kafin ka ci abinci, da bayan ka ci abinci, da yayin da ka gaisa da wani musamman mara lafiya? Waɗannan hanyoyi ne waɗanda mukan yaɗa cututtuka ko mukan ɗauki cututtuka mu saka a jikinmu da kanmu ta hanyar hannunmu. Wani lokacin mukan taɓa idanunmu, hancinmu ko bakinmu ba tare da hannu mai tsafta ba. Wannan na ɗaya daga cikin hanyoyi waɗanda cututtuka suke shiga cikin ɗan adam ba tare da mun lura ba tare da mun ankara ba. Ina fatan kun karu da wannan bidiyo. Kada ku manta da danna alamar like da kuma yin sharing da 'yan uwa da abokan arziki domin al'ummar musulmi ta amfana. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.